081 362419 44 daga Jamilu Gwanda harka ta yi Kebbi State Arewa Local Government a sha sauraro lafiya. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Tabbana sunan kare shi nake fari taimaka min kan ayyukan ga su tsari in yi ayyuka masu kyau na yau kari mun sani Allah kai gaba da alkhairi kuma kai ke sa dan adam shi yo guri wasu su mai kyau wasu ko bakin guri wani shi guri ne shi shuka alkhairi wani ko guri ne shi zo shi kai shiri. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Yau da rana na sauka in yi ma barka tun da ka tallaka sharrukan magautanka sun butulce ma rabbi ya bi bayanka sun yi sukan banna cikin kalamunka sun kace ma hukuma a zo a kamo ka sai hukuma ta binciko kalamunka sun kace ma karya cikin kalamunka sun kace rara kai ta yin kalamunka. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Makiya na murna a zo a kamo ka suna ta jin daɗi wasu har da yin sarka suna karatu wai don a je a bashe ka tunda wai sun yi bakin ciki da baiwarka shi ko sarki Allah ya ƙara ya baka yanzu ko a ina dauda an ji sunanka ƙauye birni ko da zukan mu an san ka dauda rarara Allah ƙara albarka. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Kun ji kunya kai can kuma kiyan dauda anniya dai wallahi kan ku yo inda masu kin aikin rabbi za su yo inda rabbi yayyo dan kokiya da dan gwata sai ya dauko baiwa ya baiwa dan gwata kokiya ko wadaudiyanta ya inda wani ko so ya kai gida shi yo inda rabbi baiwa ta ya zuba wurin dauda. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Yau da Allah ya ɗaukaka shi tun canda matsaloli a cikin jikin shi ya fita tun mutum in ya zo gidan shi bai tada dan shi Allah ya ɗaukaka shi dauda mai kira'a ai dole ne shi yau harda mai karatun arabiya shi ya san shadda mai bidan tsami ba shi hurci dan tsada wanda ke son waka bido gaban dauda. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Masu yan hasada dauda ka alale su sun ɗimauce wai tun da sun ga kahi su yanzu sun faɗa bakin ciki gaba ɗansu tun da Allah ya ɗaukaka ka ya bar su yanzu duk waƙoƙinka sun wuce nasu ko ina an ɗauna ka an kabar nasu dan shi ne sun kai shawara gaba ɗansu wai akan ma a rihe a dinga jin nasu. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Dan uwa na barka da dauda ya yi ka dakata kai tsaye inda rabi ya barka dan ka san matsayin dauda ya fi karfinka dauda kullum kyauta shi kai shi na sarka dauda dukkan dangin shi babu mai buka ajizai biyu ya tallaba su sun taka kai kuma yawa yau gashi ka aje naka ka ki ba yan wanin ka kake yin sarka. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Dauda aljanna mai masoya da yawa masu shawar lamarin ka ai muna da yawa in ka gitto ga jama'a guran da yawa wani ya faro lisayin su ya hawa ba su daina wucewa ba ga sunan ga zuwa yan arewa da kudu da ware har gashuwa sai na wai goma kiya wurin su babu yawa dan fi kare mu na dauda mai biya da yawa. Kafi karfin giwa bale a ce zaki yau da rarara kai da kai uban aiki. Dan uwa in dai ka fi dauda ka dace wanda ya so dauda tuwon shi ya huce banki zadan Allah wallahi ya kauce babu tun tafiya dan kawai shi ta soce dan uwa zo ka zube kara ka dau ice mai ni gaba